Barkanmu, ni ce mai suna sarrafa, ina alfahari da yankin Arewa. Barkanmu masu kallon mu, sunana Fati Musa, ni ma ina alfahari da Arewa. Ku biyo mu yayin da za mu dafa muku abincinmu na yankin Arewa. A yau za mu je kasuwa ne domin siyayya ingantaccen abubuwan da za mu yi amfani da shi wajen girka muku abinci na musamman a yankin Arewa. Iri gashi nan ga wasu wannan gashi gaba ɗaya. Na wuni malam. Ya kasuwa? Sannu. Lala muna son nama ne mai kyau, jan nama. Barkanmu masu kallon mu, kamar yadda muka saba a wannan karan ma mun dawo, kuma kamar kullum ni ce Fati Musa, tare da ni akwai Sarrafa. To a yau ma mun shirya ne tsab domin gabatar muku da ingantaccen abinci, sannan kuma mafi sauki ko kuma in ce kayan kwalam da makulashe, wato dambun nama. Kamar yadda kuke gani zagaye wanda yake da ke dai ba a taba zama da ke ba tare da kin ba mutum dariya ba. So mu ci gaba. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne abubuwan da muka shirya domin gabatar muku da dambun naman mu a yau, idan kuna gani. Sannan kuma cika ku da dogon surutu, saboda ni kun san aka ce nama dama ta nan na fi kauri. Bari malama Sarah ta muku bayanin abubuwan da za mu yi amfani da shi wurin haɗa dambun naman mu, sai mu tsunduma cikin shirye-shiryen mu. Ni har na ji na ma ɗauke, na fita na shiga wani yanayi ma, saboda tun da ta ce dambun nama sai na ji kamar ma an riga an yi kawai na riga na ci. So masu kallon mu, wato dambun nama ana yin shi ne wato da farko kuka duba za ku ga muna da ita naman kanta da za mu yi amfani da shi, sannan muna da ɗanɗano da za mu yi amfani da shi, muna da man gyaɗa, muna da gishiri, sannan sai attarugu da albasa da kuma tattasan da za mu yi amfani da shi. Wato dambun nama idan kuka lura za ku ga ba wayansu abubuwa da yawa, kamar yadda za a yi miya, za a ɗauko kifi, za a ɗauko waye, duk wani tarkace dai da za a ci a cikin miya. To shi dambun nama dai baya so, saboda shi naman kanshi ma wani abu ne, kin gane, mai zaman kanshi. To wayannan shine abin da za mu yi amfani da shi wurin dambun naman mu. Ina fata za ku bi mu saboda mu yi wannan abincin, ko kuma mu yi kayan kwamalashen da ta ce tare. To shi kenan, yanzu da za mu je mataki na farko domin fara shirye-shiryenmu na kamar yadda dai muka saba. Bari mu ɗauko tukunya mu sa a wuta, mu fara tafasa naman mu. Abinci sa ruwa a ciki bai. Hanzari malama Fati. Nama fa aka ce miki fa. Dan an ce nama shikenan ba za ki nasuki ki ma mutane ba. Naman zai dafa kanshi ne ba tare da an sa mishi ruwa ba. Bari ni kawai, naman ne jiji nake kamar yayin a sa a tukunya, nake gani kamar za a dawo da ni baya ne. To yanzu dai mun ɗora ruwan tafashen nama a wuta, ba za mu saya a wurin ba, za mu sake mu koma mu wanke naman don mu zo mu kara a cikin tukunya ko? Kamar yadda kuka gani, yanzu za mu wanke naman mu, kuma sannan kullum dai kar ku gaji da mu, ko da yake babu gajiya, tun da shawara ce kuma bayani ne. Har walau wani wannan karan shine kallon shi na farko. To har yau dai muna gaya muku, idan za a wanke abu
ya kamata ko ganye ne ko nama ne a kifi ne a ɗan sa gishiri saboda kashe wasu ɗan cututtuka da yake yi, musamman irin su ganye-ganyen nan, irin kaga idan ka sa gishiri komai zai zo da sauƙi sosai ma. to yayin da za mu sa namun mu a wuta. Yanzu dai muka sa nama a wuta, haka kai za mu mu ci dambun namun nan. To me kike ci na baka na zuba ne? To masu kallo dai muna fata muna tafiya tare, ba mu kaɗai muke yin wannan abun ba, kamar yadda muka saba. Ya kamata duk wani lokaci idan muna yi ya kasance muna tafiya tare da ku. Wanda bai san yadda ake yin abu ba shi ma zai yi koyi da shi. Kamar bana fasa fada, inda ni ce ke mai kallo ko kuma ni ce ku masu kallo, duk wani ranar da na san arewa suna zuwa zan zo da takardana da biro na ina rubutawa duk wani abun da arewa za su dafa a wannan ranar, in Allah ya yarda ina da shi a takarda saboda gudun mantuwa. Yawwa, saboda gudun mantuwa. To masu kallon mu ci gaba dai muna kai aiki. Malama Fati tana kokarin ta wanke albasa ko me yake yi? A ce ma kin sani albasan nan dai zan fara wankewa. Yawa, to tana wanke albasa da za a zo a sa a cikin nama, saboda in za a yi tafashen nama sai an hada da albasa a ciki. Shi ma kin ga kamar ai tsindime ake masa, komai da komai Ai yana na so ai gane kawai sai a arewa rufe. sun so tsindime. Arewa komai nasu dafa duka ne, ba ruwansu da wani wahalar wani ayiwa ne din ne, sun gane, saboda mu ba mu yarda da wasu abubuwan da ba shi ba. Duk wa'annan kwalisan nema wa kai daɗi sai ji a samu rashin daɗi, to sai muka ce bari mu yi gargajiyar mu, ba ruwan mu da sauran abubuwa. Idan muka yanda abin yake sai mu ga abin ya fi daɗi. Yayin da za mu ɗan sa gishirin mu kaɗan, kamar yadda muka faɗa muku wancan karan, shi fa gishiri to ba wani cika shi ake yi ba, kawai idan ka sa kaɗan ka sa ɗanɗanon ka shi ma kaɗan. Shikenan kuma Allah ya da shi wannan yaro. To fa shikenan, tun da dama in ba ku manta ba mun faɗa muku yar aiki ba a soma ba, to fa shikenan mun tsunduma komai, saura mu jira ya tafi. Ga masu kallo, duk wanda bai san me yake tattare da arewa ba, ya kamata ku zo wannan abincin arewa saboda ku ga me arewa take da shi muku. Arewa na da abubuwa da yawa, wato ta gefen abinci ne arewa ba bata a baya ba, ta gefen marabtan baki to arewa gaba daya in dai ta wannan ne Allah ya riga ya albarkace mu. Idan kika ga 'yan kudu nan suka zo arewa sai kiga da wuya ba sa so su koma, saboda ne sun zo kasa, wato sun zo yankin da ta fita su daɗi kenan kike nufi. Sosai mana, komai in aka zo zaka same shi ba tsada ba komai. Muka zo ta fannin abinci a gefen arewa na da sauki, saboda me muna da manoma da yawa a arewa. To yanzu dai za a fara jajjage kenan. Za mu fara daka wannan ɗin mutum kafin a gama kammala daka shi, to na tabbatar shi kuma wancan ɗin ya yi kenan, sai shi ma mu sa shi, ko da yake kar dai mu faɗa wa masu kallo sirrin. Kika faɗa yanzu shi kina aikin gama da gara su bi mu a hankali. So masu kallon mu yanzu dai malama tana mana jajjage, yayin da muke haka ku saurare mu. So masu kallon mu barkanmu da dawowa na karamin hutun da muka je. Mun dawo yanzu za mu ci gaba muku da wannan kwamalashen da muke yi, wato dambun nama. Yanzu dai ina ga naman mu ya riga ya tafasu ko ya nuna. Yanzu za mu cire naman mu je mu sa shi a cikin turmi, ko ba haka ba? Idan muka sa turmi sai kuma mu daka. Abin da dama na ce ɗazu ba zan gaya wa masu kallo ba kenan, kar su ji zancen. Ai dakawa za mu yi. Sai mu kirɓa shi da kayan wannan ɗin. To masu kallo, ashe wani muka cire naman da tukunya za mu je mu sa shi a turmi ne, sai mu kirɓa shi, wato za mu daka shi.
ta daka shi har sai ya yi laushi. Kin ga yadda ya fara yin laushi. Ina ga kamar an gama kenan ko? Kin ga yadda idan kun lura za ki yi ki sa a wuta wato mu je matakin suya. Gaskiya ni na riga na abin ya ishe ni yanzu. Ina son ga na ci abu kuma kina wani wai sai na sa wani tukunya. Yanzu ɗauka za ki yi mu kai ga mataki na gaba mu sa man gyaɗan mu a wuta. To in ma aka ce daga nan yanzu kuma sai ci me amfanin man gyaɗan da muka ajiye wa masu kallo a nan. Kirawa mun sa shi kai na arewa. A to ai ba mu taɓa musu irin wannan zolayar ba. To ai kin san lokaci ai za a iya ɗan gwada musu kwalele. Sai su ga man gyaɗan har a gama ko su ga abu a gama ba su san me aka yi da shi ba. A to wannan kan za mu yi amfani da shi kamar yadda muka ce idan ba a wanke tukunya ba ko idan ba a wanke kwano ba za a yi amfani da abu a share. To yanzu sai me za mu yi? Na ga alama ma yawan maganan kamar da aiki baya yake. To masu kallo idan kuka gani dai man gyaɗan daidai za a sa shi. Idan aka sa man gyaɗa daidai sai a zo a sa naman a cikin kasko ana juya shi ana juya shi ana juya shi ana juya shi har sai ya soyu ramamas. To yanzu sai me mabiyi? Shi ma dai za a sa miki wannan albasan da aka suna kashe su warin man gyaɗa. To alaman man gyaɗan mu ya ɗan zafi kenan shi yasa kuka ga har yana haka. Inda bai yi zafi ba ba za ku ga yayi wani abu ba, da haka dai zai sai. Wato dambun nama mai ɗanɗano kenan ko? Amma bayan dambun kifi ne. To ina ga za ki fara. Za a gwada a kan kifi. Masu kallon mu ku ci gaba da bin mu a cikin wannan abincin arewa. In Allah ya yarda wata rana za mu gwada wannan dambun kifin mu ga me ake yi. Tunda an yi dambun nama, ai dambun kifin nan sai mun yi shi mu gani. Na faɗa ta ce ba haka ba, amma yanzu da nayi bayani ta gane a shi ana yi. Don Allah ya yarda muna nan tare da ku za ku ga yadda ake yin dambun kifi a wannan abincin arewa. Wannan dai shi ne dambun nama. Za ku sa sai kuma mai cin rai aikin juyawa a wuta. Wato haka za mu yi juya har sai ya soyu. To me a wurin in dai nama ne ai za ka juya ai tunda ka san cewa in ka gama me za ka yi da shi. Ai kin san irin zakuwan nan ne ana irin zarkuwa ta manya. To ai ya kamata ki amfani da wannan ne ko saboda zafin hannu. Wannan dai in kuna kallo wannan shine dambun nama yadda ake yin shi. Za a yi ta juyawa za a yi ta juyawa har sai ya soyu. Idan ya soyu sannan sai mu kwashe sai mu gayyace ku zo mu ci tare. In kuma ba za ku ci ba mu masu ci muku ne. Duk wanda ba zai ci ba ya kara nashi ya bani. Wato ya yi daga gidan shi ya gayyace shi. Ga wata mata ce a bata so ni masu kallo idan ma ba kwa bukatar namu ne in kun yi naku ku gayyace ni zan yi. To me zai hana ni zuwa tunda dai dambun nama ne. To yanzu dai wannan shine dambu yana kan soyuwa, ana kan soya shi ana juya shi. Idan aka bar shi wai yayi kafin a juya shi zai kama kasa yana konewa. To shi yasa ana yi ana juyawa ana yi ana juyawa har sai ya soyu. Iyakacin wahalar shi kenan zan ce. Idan aka jure sauran abubuwan to wannan shine na karshe wahalar dambun nama.
Kamar dai yadda kuke gani wannan shine dambun naman mu, kuma abu dai ya kammala. Mataki na ƙarshe, kiga na riga na motsa har ina shashare wuri ba. ai kawai ki kawo kwano mu zuba, komai ya kammala. To masu kallo, dambun nama ya nuna ko dambun nama ya soyu za mu ce. Me aka yi da shi? Duk ɗaya dai soyuwa za a ce, an dafa an soya. Ya nuna daga nuna aka zo aka soya shi, wato ya soyu. To shi dambun nama, wai in tambaya wani sha'aninka na mai tambaya wai an ce baya bata. Ana cin shi da cokali ne ko da hannu ne ko kuma da mai baki? Ai gara ka rinka dankan shi da hannu zai fi tafiya, an ka ci da cokali kuma ai dan uwanka sai ya tafi ya kyale. To wai da na dauka za ta ce wai ana cin shi da cokali ne, zan ce to yau za ta ci da cokali, ni zan ci da hannu. Ashe tana da wayo ta ce wai da hannu ake ci. Da hannu ake dankan shi. So idan kun duba za ku ga wannan shine dambun naman mu, kuma insha Allah yayi dambun naman wa yau duka nan muka kawo muku karshen wannan shiri namu cikin abincin arewa. Sai kuma idan Allah ya kai mu wani karan za mu sake saduwa da ku domin mu kawo muku wani ingantaccen shirin. To fa mu huta lafiya. To masu kallon, muna fata kun ji daɗin wannan shiri kuma za ku kasance da mu a wannan yankin abincin arewa kamar yadda muka saba zuwa muku da nishaɗaɗɗun abinci. Muna fata za ku ci gaba da bin mu domin mu ci gaba da nishaɗar da ku. A saurare mu mako mai zuwa. Ke malama, wai mene da mun ji ne? Kin sa ba ki ke yi ba. Kamar ya ba ki ke yi ba. Lafiyanci.